بسم الله الرحمن الرحيم ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun san muna 10 ga watan Ramadan, wanda ya daidai da hijiran annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446. Safiya yau darasinmu inda muka kwana muna suratul hajji. Wala Allah mu fita ko kuma mu je ƙarshe ga boda. Mun ji abinda Kulsum yar daga jatumar a Saidina Uthman, wanda aka haife ta, mahaifinta shine Uqbatu ibn Abi Mu'aydin, kuma su ne wanda aka kama su a fursunoni yaƙi a Madina da shi da An-Nadr bin Haris. Waɗannan Uqbatu ibn Mu'aydin, malaman tarihi sun yi rubutu bai kyauta ba, kuma ya yi rashin mutunci, kuma ya koma a walaƙance. Waɗannan karatu ana so a gaya muku, ba a so mutum ya shiga harkan addini. Wasa da addini ya fi ƙarfin bawa ko baiwar Allah. Kada ki dinga wasa da addini, ba a galatsi ma addini. Ko ƙawaye da ƙawaye kuna iya yin kishi ku yi faɗa, aboki da aboki ana iya kishi a yi faɗa, amma in kuna so mutum ya faɗi ba da daɗewa ba, to ya shiga hanyar Allah. Wanda yake shiga hanyar Allah baya yin ƙarko mai kyau. Gara kifi ma ana cewa ƙarkon kifi, to ai ka ci ka ƙoshi ka ji daɗi, an sa mata manda da magi, ko ba haka bane? To faɗa da addini ya fi ƙarfin bawa. In ka tambaye waɗanda suka yi faɗa da addini zamanin Annabi Ibrahim, lamaruzu masifa akan hancin shi aka saka, ya shiga ƙwaƙwalwa, duk da suna cewa malamin Isra'iliya, amma dai a walakance ya mutu. Babban sarki ne wanda ake gani ya riƙe duniya, saboda lokacin babu population. Wannan US da kuke ji da Europe da kuke ji lokacin ba a san su ba, ko suna nan akwai mutane, amma ganan nan ma tana nan, amma ba a santa ba. Kun gane ko? Saboda haka duniya, tun da aka halarci duniya duka waɗannan suna nan, amma sanin mutanen ne ba su fito fili ba. Kamar yadda za ka haifi yara, amma guda ɗaya Allah sai fito da shi fili, sai a san shi, amma sauran kuma duk ba a san. A ce wane, ashe kanin wane ne, ko kuma kanuwar wacce ne. Kun gane? To wannan duka ana iya samu haka. Amma saboda me ya yi faɗa da addini Annabi Ibrahim, saboda haka ya tafi a walakance. Ku kalli mutanen Sadoma, wanda kuke kira Magora da Turanci, Sodom, amma yanzu a ƙasan Jordan ne, amma yanzu ba ita ne ba, tsohon gari ne, yanzu an canja an komar da ita wani gari. Da wannan ne kake ji sai a ce in an kafa anguwa sai ka ji an ce sabon gari, tsohuwan anguwa. Ina ba ta an gane, saboda yau da gobe, hatta yare, wannan yarurruka da muke yi din nan, yau da gobe yare na canjawa. Wani yare kafin shekara 100 ya tafi, wani ya bullo sabo ya taho. Yanzu idan aka ce a yi Hausa, tsantsan Hausa, idan tsantsan Hausa ne in za mu yi,
sokotawa in suna jin hausa mu za su ji ba mu iya hausa ba